ba, za mu san menene ake nufi da AI. Wannan bidiyo zai yi magana akan AI, wato Artificial Intelligence, me yake yi, me tsarin shi, me rabe-raben shi. So abin da ake nufi da Artificial Intelligence shine tsarin kwamfuta da aka tsara domin ya yi aiki kamar yadda ƙwaƙwalwar ɗan adam take yin aiki. Kamar irin fahimtar harshe na yarurruka kenan da sarrafa bayanai. Sai kuma mu ga menene rabe-raben su AI ɗin. AI sun rabu kashi uku. Akwai Narrow AI. Narrow AI ana amfani da shi ne wajen ayyuka guda ɗaya. Kamar misalin Siri ɗin nan, waɗanda suke da iPhone za su ji ana cewa Siri, za ku ga sun buɗe waya suna Siri, kamar assistant ne. So mu ma muna da namu assistant ɗin. Kamar yanzu muka duba akwai Google Assistant, wanda za mu buɗe kwamfuta, mu buɗe wayarmu. Idan muka shiga cikin setting na wayarmu akwai assistants. Za su dinga irin magana da mu, irin shawarwari dai haka suna ba mu. Sannan akwai General AI, wato Artificial General Intelligence. Wato AI ne wanda ke da fahimta da koyo kamar ɗan adam. Amma har yanzu ana kan koyar da shi. Shi yana da fahimta irin ta ɗan adam, yana da koyo kamar in an koyar da shi yanda za ka je makaranta a koya maka abu, su ma duk suna irin wannan abubuwan. Shi ne ake sa musu data. Za a zo idan ana so ya koyi Hausa, idan ana so ya koyi Turanci, ga shi dai za a sassa mishi. Sannan akwai Super AI. Shi wannan Super AI ɗin yana iya abubuwan da suke so ya yi shi ne ya fahimci abu fiye da ma yanda ƙwaƙwalwar ɗan adam ke fahimta, ko kuma ya yi wasu ayyukan da suka fi ɗan adam, irin ayyuka masu haɗari da ɗan adam ba zai iya yi ba, ko kuma idan ya yi shi rayuwar shi na shiga hatsari ya yi. So amma shi har yanzu ana ta waswasin tabbatar da zai yi ko ba zai yi ba. Ba mu san abin da zai faru ba. Shin za su iya ƙirƙirar abu wanda zai fi ƙwaƙwalwar ɗan adam? To shi ne waɗannan, kamar yadda mun ji kashe-kashen AI, mun ji menene AI ɗin, Artificial Intelligence. Sannan kuma mun ji rabe-raben shi. Akwai Narrow AI, shi ne wanda yake kamar Siri ɗin nan da Google Assistant ɗinmu. Akwai Generative AI, shi kuma General AI shi ne wanda yake kamar su ChatGPT ɗin nan da BAT na Google da sauransu, waɗanda ana ce musu Large Language Models kenan. Sai kuma akwai Super AI, wanda har yanzu dai ba su kai ga ƙirƙirar shi ba, amma suna tunanin idan suka ƙirƙire shi zai yi aiki fiye da yanda ƙwaƙwalwar ɗan adam ke aiki. So insha Allahu za mu tsaya a nan. A gaba za mu ga waɗanne irin ayyuka ne, manyan fannonin da ake amfani da AI, manyan ayyuka da ake yi da AI. Sannan kuma bayan shi za mu ga shin AI ɗin ta yaya ake samar da shi. Shin za mu iya ƙirƙirar AI namu na kanmu, ko ko za mu iya sarrafawa? Yaya AI ɗin suke? Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ji wasu abubuwa daga cikin waɗannan ilimoma, kuma zan ci gaba da tafiya da ku akan wannan ilimi har sai kun fahimci menene Artificial Intelligence. ChatGPT da kuke amfani da shi, ta yaya aka samar da shi, kuma ta yaya ake amfani da shi, ta yaya za ka yi amfani da shi ta yanda zai kwaikwaye ka, ya kwaikwayi irin abubuwan da kake yi ba tare da an gane cewa ba kai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.